Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yau Lahadi 18 ga watan Ramadana na shekara ta 1439 wanda ya daidai da 13 ga watan Jun na shekara ta 2018. In ana biye da mu mun yi bayani na mishkilar yarinya tun daga haihuwa har zuwa isa aure. To idan ta isa auren kuma wacce mishkila ce take gamuwa da ita, wanda shine abin da za mu yi bayani a yau da izinin Allah subhanahu wata'ala. Mishkilar mace idan ta kai munzulin aure, a wannan lokaci zai kasance za ta fara tunani, wanda dama ta fara tunani wanda bata san makomarsa ba. Saboda tunda ta fara datawa zai zama duk wanda ta yi wa wani alkhairi sai ka ji ya ce Allah ya baki miji na gari. Tunda bata san me ake nufi ba har ta zo ta fahimta, a yanzu dai ta gane. To in mun koma wajen iyayensu da wajen yan uwansu, sai ga cewa iyaye sun dawo sun rage irin haba da suke da ita. Sai ga mahaifinta yana baya da wanda kuma da ya dauke ta ya yi mata wasa, amma yanzu ya daina irin wannan. Ita bata san me dalili, ko da ta zo ta fada kansa sai ta ga cewa fuskarsa tana canzawa, kamar dai kyamata yake, wanda kwa wani iko ne na Allah subhanahu wataala. Daga yarinya ta fara datawa sai Allah ta'ala ya sawa zuciyar iyayenta maza, yan uwanta maza, duk sai ya sa musu wata ilhama ta fahimtar cewa iyakacin irin wancan wasan yanzu kuma ya yanki, yanzu kuma an shiga wani lokaci ne. Su gaɓoɓin za su gane haka, zuciya ta gane haka, ba wai da niyya bane, haka abin yake faruwa. Wannan kuma wani iko ne na Allah subhanahu wata'ala, don saboda yarinya ta fara tunanin kuma zama da dogaro da kanta. To har yanzu a wannan lokaci ne zai zama kuma ita fa ta gane komai, saboda haka yanzu ta ƙudurin niyya wacce babu makawa, wanda ta tabbatar da cewa za ta rabu da iyayenta ne ko taƙi ko taso, kuma ta san yanzu makomarta fa zuwa ga wani bare ne. Wannan gida wanda ta zauna a ciki ta girma, yanzu za ta koma wani gida na bare. Ta fahimci waɗannan abubuwa ne daga bakin mutane, daga bakin yan uwanta, daga bakin iyayenta. Yanzu kuma ta juyar da kallanta da tunaninta kuma ga baki ɗaya zuwa ga mazaje waɗanda suka kasance bare. Wallahi a daidai sanda nake rubuta wanda na zo wannan ban san da kuka da hawaye wato ya kasance ya zo min ba. Ta rika tunani, tana kallon mazaje, tana ce to yanzu a cikin su waye mijin nawa, waye a cikin su zai zauna matsayin iyayena, wa zai zauna matsayin yan uwana maza da mata, wa zai zauna matsayin dangina, wanda gida zan samu wanda zai tsaya a matsayin gidanmu, wanda aka haife ni a ciki, wanda na rayu a ciki, wanda na saba da shi, wanda na girma a ciki. Kuma ina zan samu irin zancen nan mai taushi, mai ratsa zuciya, wanda ake jinsa da jiki ba da kunna ba daga wajen iyayena. Yanzu wa kuma zan yi wa shagwaba? Shin zan samu irin ƙanshin nan mai daɗi, mai kwantar da hankali, irin wanda nake ji daga uwata ko daga babana? Yanzu zan sake kuma je gida wanda ban san yadda yake ba, har na kwanta cikin yanci ba damuwa ne bacci? Yanzu akwai wani gidan da zan sake kwantawa ne ɗaiɗai ne bacci ba tare da jin tsoro, ba tare da wata fargaba ba? Yanzu haka zai iya faruwa a gidan bare. Da yawa ma mutumin da zan aura din yana da uwa yana da uba, shi kuma shi suna tare. To amma yaya matsayina a gurin su? Wannan gida in na bashi, na hau bashi kenan har abada. Me yawa gidan ne na bari har abada, ko unguwan na barta har abada, ko garinmu na bashi, ko ma kasar ma na barta har abada, saboda ban san irin jinsin da zan aura ba. Shin zan aure a yare na ne? Shin mijin nawa saurayi ne? Shin babba ne? Shin dogo ne? Shin kakkaura ne? Shin siriri ne ko fari ne ko baki ne? So yanzu a siffan nan tawa da nake bakan nan ko faran nan ko gajeriyan nan ko doguwan nan ko siririyan nan, yadda nake haka din nan, yanzu zan samu wanda yake so na? To ba na samu wanda yake son na ba. Shin wanne ne yake so na, so na gaskiya? To kenan fa yanzu ta fada fagen fama kenan na neman miji. Neman miji yanzu ya ta fara shi a aikace, shine tunaninta dare da rana, shine aikinta dare da rana, shine wanda duk ya gaje zuciyarta
da tunanin wani abu take daban, ko tunanin karatu, ko tunanin waɗansu abubuwa. To amma yanzu maganar aure duk ta mamaye zuciyarta. Kowa in za ta yi magana dai sai dai idan magana aure za ta fi jin daɗi, amma kuma ko da yaushe a gigice take. To kuma yanzu shikenan duk wanda ya kira ni sai kuma na amsa sai in je gunsa, duk wanda ya ce ina so na sai in so shi, duk wanda aka kawo mu aka ce gashi mijinki ne sai in karɓe shi. Yanzu a cikinsu an gaya min ai akwai na kirki akwai ba na kirki. Mushkila ta shi ne ba da wani ma'auni da zan iya aunawa na iya gane wannan shine na kirki ko ba na kirkin ba, shine salihi ko ba salihi ba. Sai dai kawai a zuciyata ina surantawa, ina kwatantawa, ina hotanta irin mijin da nake so da wanda ba na so. To duk waɗannan watakila ba ma watakila ce in kin samu mijin da yake son ki, duk abubuwan nan duk sai ya ɗauke miki. Ɗaukar ki da ake rawar da ke ake wasa, haka za ku rika yi da mijinki. Irin barkwanci da shagwaba duk sai ki a wajen ka, komai zaki iya yi. Amma fa in kan ce yana son ki kina son sa. Jabir dan Abdullahi da yayi aure ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga dijjan baki jikin rigar sa, yace da Jabir kuma aure aka yi ne? Shi wallahi ya Rasulullah ai aure ne. Budurwa ko bazaura? Yace bazaura ce. Kashi ina ma budurwa kai wasa da ita, ta yi wasa da kai, ka bata dariya, ta baka dariya, kuma ga yawunsu yana da zaki. Shi ayyar Rasulullah saboda mahaifina ne ya bar min kanne da yawa, nake so na samu wacce za ta rika renan su idan na auro karama, to duk sun zama yara kenan, sai kasance ba wanda zai reni wani, sai su zama rungumenin faɗi. Yace to ai shikenan, to kun ji anan ma darajar bazawara ta fito kenan. To saboda haka ashe mai yiwa za ki samu wanda duk za ku yi wancan ɗin da shi, ya ɗebe miki waɗancan duk haso ɗin. Da ma wani abun wanda uwar ba za ta iya miki ba, uban ba zai iya miki ba, ƴan uwan ba za su iya miki ba, kuma kina son wannan abun kuma shi zai rika miki. Irin wannan tunani fa ba wai ya tsaya ga su yaran bane kawai, a'a har ma su ma iyaye wannan tunani su ma zai kasance ya rika zuwa gare su. Za su rika irin wannan tunanin a daidai wannan lokaci. Wannan fa yar mu ce, wannan gudan jinin mu ce, kuma sai ga yanzu za mu rabu da ita. Lallai sai mun rabu da ita ba makawa. Mun kula da ita, mun tarbiyance ta, mun karantar da ita, mun kula da lafiyarta, kuma mun ba ta soyayya da ƙauna da kuma tausayawa da rahama da jin kai wanda babu irinsu, ba mu san iyakarsu ba. To yanzu wa zai tsaya matsayin, wa zai canje mu a waɗannan, wa zai so ta kamar san da muke mata? Kuma menene ta wannan yar yarinya kankanuwa raunananniya wacce bata san komai ba ta da wata ƙwarewa game da kowane abu na rayuwar aure, abin da ya shafi kusanci da mijin, da abin da ya shafi hidimar gida da tarbiyyar 'ya'ya da mu'amala tare da yan uwan miji. To haka nan su ma iyayen za su yi ta irin wannan tunani, haka iyaye mata, haka iyaye maza. Kuma irin wannan tunanin fa ba wai ya tsaya ga uwa da uba ba, kowane kusancinta. An ce sabo tiken wawa, yana nadamar idan sun rabu yaya zai ji. Yanzu shikenan sun daina wasa, yayin sun daina tatsuniya, sun daina tafiya unguwa tare, sun daina zuwa makaranta tare. Yanzu shikenan wance in ta tafi kenan, ba dama kullum mu je gida saboda abubuwan da muke na makaranta, saboda ba zai yi kullum mu rika zuwa gidan ba, dan kar mu je mu kuma bata mata zaman gida. Haka za su yi ta irin wannan tunanin, suna kuka. To anan nake cewa ya kamata in je shigo, ko na dan sanyaya wannan matsayi, ko na yi wa wannan matsayin iyaka. Allah subhanahu wataala shine ya kaddara wannan, shi ya tsara wannan, baya zabarwa bayinsa abu sai wanda yafi alkhairi, sai wanda yafi dacewa da su. Haka ya zabarwa mace in ta zo daidai wannan lokaci na rayuwa, haka ya zabarwa iyaye game da 'ya'yansu idan sun zo wannan lokaci na rayuwa. Kuma yake bada umarni ma kamar yadda wa an kihul ayama minku, ku aurar da marasa aure daga cikinku, bayi ne ko 'ya'ya ne, in yakunu fuqara'a yughnihim min fadli, in matalauta ne Allah sai ya wadata su daga cikin falalarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da ai aure, tana kahu tana salu fa inni mukasin bikum umma yawmal qiyama, ku yi aure ku hayyafa dan zan yi alfahari da ku a ran tashin kiyama. Idan annabi ya zo da mutum daya, wani ya zo da biyu, wani ya zo da uku, wani ya zo da dubu, ni na zo da biliyoyi, zan yi alfahari da tanqaho a ran tashin kiyama da yawan ku. Yake cewa kuma
a aure sunnata ce, duk wanda ya watsi da sunnata ba ni ba shi, a ce ba kai ba annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aure dai sunna ce ta Allah subhanahu wataala. Akabaru hazil umma akasaru nisa, wanda ya kasance shine mafi girma a wannan al'umma, shi yafi su yawan mata. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi da Allah ya aiko face yana da mata illa annabi Isa alaihi salam, da kuma shi ma ai zai dawo kuma ya zo ya auren ya hayyafa annabi Isa alaihi salam. Annabi ya haya an ce shi ma yayi auren amma dan samun lada. To saboda haka irin waɗannan hadisai suna nuna mana cewa wannan wani abu ne, aure wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala ya kaddaro. Wannan sunna ce da Allah subhanahu wata'ala ya sa tsakanin 'yan adam maza da mata, don saboda nau'i iri na ɗan adam ci gaba da wanzuwa. Bai kamata a ce dabbobi suna ci gaba da karuwa, awaki suna ta haihuwa, tumaki suna ta haihuwa, jakuna suna haihuwa, dawaki suna ta haihuwa, magi tana ta haihuwa, kannuka suna ta haihuwa, gwazarma yana haihuwa, ingeso yana ci gaba da a ce kuma dan adam saboda kin yin aure, saboda kin bin wannan doka ta Allah, ya kasance ya daina yin aure. An nemi irinsa a duniya an rasa. To akwai dai aure ne da fa'idoji da yawan gaske, amma nan ba wajen da za a yi ta kawo bayanin su bane. Abin da kawai muke so mu kawo mushkilar da 'yan mata sukan gamu da shi a san da suka isa aure, da kuma hanyar da za a bi a warware ta. To yanzu dai ba abin da rage illa kuma tunda abin ba ya zama dole ki zaɓo mijin, lalle ya kasance kin zaɓo mijin. Su kuma iyaye wajibi ne su fawwara al'amuran su ga Allah subhanahu wataala. Wannan lamarin auren yarsu su bar wa Allah subhanahu wataala, kuma kamar yadda Allah subhanahu wataala ya haka yi to mana yace mu kwaikwayi abinda wannan bawan Allah mumini Fir'aun, wanda ya kasance yi imani da annabi Musa alaihi salam, amma ya boye wato imanin nasa, ya kasance kuma ya shiga tsaka mai wahala. To shine kace wa ufardu amru ila Allah, na fawwala al'amura gaba daya ga Allah subhanahu. Da ya haka kuwa fa waqahu Allah sayyi'at ma, sai Allah ta'ala sai ya kare shi daga mummunan abin da ma makaru wato suka tanadar masa. Dukkan makirci da zalunci irin na Fir'auna, haka nan ya bar wannan mutum tsanya tsada ba abin da ya masa. Kuma su dogara da Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala yana cewa wa Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin, ga Allah za ku dogara in kun kasance ku mu'minai ne. Wata tana cewa man yatawakkal Allah fa huwa hasbu, wanda ya dogara da Allah subhanahu wataala Allah din ya ishe shi. Saboda haka wannan ya faɗa su Ibrahim, wannan kuma su Talaki. Sannan kuma su ji tsoron Allah, dan Allah dan annabi, iyaye su ji tsoron Allah, su ƴan matan su ji tsoron Allah. Wanda za su aure saboda Allah, ba dan matsayinsa ko dan kudinsa ko dan dukiyarsa ba. Su ma iyaye su aurar da 'ya'yansu saboda Allah, ba dan saboda kwaɗayi ba dan saboda nufin cewa su samu wata daraja ba, a'a sai dan saboda Allah. In suka yi haka Allah sai ya musu komai, saboda yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai fitar masa da mafita. Ita kanta wannan ayar wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, inda Allah zai arzuta mutum ta inda baya tsammani, ya baki mijin nagari ta inda baki tsammani, ya bayo yarku miji nagari ta inda ba ku tsammani. Ita kanta wannan aya karanta ta 1001 kowace irin bukata Allah ta'ala zai biya wa mutum. Ismul azam ne a take. To sannan kuma idan yarinya din ta samu wanda take so, ta yarda wannan ya zama mijinta, to wajibi ne a yi bincike ta kowane bangare. In ka dogara da Allah kuma sai ka bi kuma hanyoyi irin naku na bayin Allah ta hanyar gudanar da al'amuranku. Kamar wanda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama zai gaishe shi, amma ya zo da raƙumi, sai ya bar raƙumi bai daure shi ba. Ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na bar fa raƙumi na, me ya kamata ne? A na dogara da Allah shikenan, ko ku a na daure raƙumin na dogara da Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam a aqil wa tawakkal, ka daure raƙumin naka sannan sai ka dogara da Allah din, sannan ka zo waje na. Ya tafi ya daure. Saboda idan an ce kin fawwala wa Allah lamarin ki, ko kun fawwala wa Allah lamarin yarku, to nan ba ya ce kuma shikenan duk wanda ya zo a ce ba ta da bin, a'a wajibi a yi bincike kuma kowane irin bangare, zuwa ya iyayensa, me ya cancantarsa, shin kufi ne wato kinni na ita wannan yarinya, kini ne naku,
menene ikonsa, zai iya riƙewa gida, zai iya riƙe matar, ya tsoron Allahnsa yake, mai amana ne. Ai wannan binciken ya wajaba wannan, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ja'a man tarazawna dinahu wa amanatahu fazawwijuhu illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir wa fasadun arik. Idan wanda kuka yarda da amanarsa, kuka yarda da addininsa ya zo muku yana neman yarku, ku aurar masa, mutakar dai lafiya, ku aurar masa. In ba ku yi haka ba, to za a samu fitina, za a samu barna a bayan ƙasa yayi girman gaske. Saboda haka idan aka samu kuma wani sabani, su sun ce ga wanda suke so, ita ta ce ga wanda take so, a zauna a warware wannan matsalar cikin ruwan sanyi da hankali da haƙuri. Da yawa rashin tsayawa kowa ya ga cewa yana da haƙƙi. Iyaye ai mu muka haife ki, ita tana ganin cewa ita kuma ai yanzu tunda ba zama za ta yi da su ba, yanzu kuma su kyale ta zaɓi wanda take ganin shine zai iya zama a maimakon su. Amma sai ka ga kowanne sai ya tsaya akan nasa. To kamata yi a ce iyaye su daina wannan barazanar, su kuma ƴaƴa su daina wannan rashin kunyar, a tsaya a warware. Da za a yi maganin fitinu da yawa a duniya, za a yi maganin karuwanci, za a yi maganin shaye-shaye, za a yi maganin yanke zumunci. rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. sallallahu sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi alamin. yanzu a zai yi sai mu je sai mu editin ku fara aikin da sun yawa lafiya baki da ma babu abin nan kawai in zan faɗa har